ya ku saurari wannan voice na malam akwai fadakarwa sosai a ciki. Cikin wabilus sayyib cewa in dai za ka riƙa yin ta so 100 ta kai so 100 a rana har ka gama rayuwarka to ba za a turo ma wani talaucin da zai ruɗa ka ba. Sirri ne daga yau za ka fara? Tawa bari ka ji su sahabbai sai suka ce ita matsayin la haula wala quwwata ta wuce nan. Su suka ce duk abin da zaka samu da ita idan ya tsaya kawai a iya wannan har yanzu ma baka gano ma'anarta ba. Sai suka ce ai la haula wala quwwata illa billah da kake cewa wato kana cewa ne inda ba dan Allah ya so ba da baka zama daga cikin masu bauta masa ba, da baka zama daga cikin wanda za su daina saba masa ba, da baka zama daga cikin wanda ya jawo kusa da shi ba. Saboda haka jawo da kai da yayi kusan nan yasa baka sabo yafi a baka duniya da abin da ke cikin duniya. Sai ce shi ya kamata ka fara hararowa kafin ka hararo wani abu na duniya. Saboda haka in kana cewa la haula wala quwwata illa billah kaman kana cewa bani da ƙarfi bani da wayo wajen yi maka biyayya da yi maka da'a, inda baka dan ka zabo ni ba da ban zo kusa da kai ba. Bani da ƙarfi bani da wayo wajen barin saba ma da baka so ba, yanzu da ina can cikin masu saban nan da suke ta sabo sai ka zabo ni. Kai ina godiya. To yafi a baka komi na duniya. Ya fito ko? Cewa taska daga cikin taskokin aljanna shine la haula wala quwwata illa billah. Mu yawaita maimaita wannan. La haula wala quwwata illa billah. Babu dabara, babu karfi sai komawa zuwa ga Allah. Wato kalma ce da ke nuna cewa kai ka amince, kai kasashe ne, gajiyayye ne gaba ga Allah. Kuma in ka duba la haula, kalmar la din a wurin malaman nahwu ana ce mata la annafiya lil jinsi ne. Tana korewa ne, kuma in ta kore sai ta yi taukidi. A cikinta akwai anna boyayya. Shi yasa aka ce la haula, sai haulan ya dauki nasaba. Saboda tana zuwa da anna mudumara, wala quwwata nan ma akwai anna mudumara boyayya, sai aka ce wala quwwata. Ita lace mai korewa kuma sai ta sanya wa muftada din nan mai nasaba akai. Don haka babu dabara, babu ƙarfi sai komawa zuwa ga Allah. So a duk lokacin da Allah ya maka wata ni'ima ka ce la haula wala quwwata illa billah. Jari ka samu ka ce la haula wala quwwata illa billah, alhamdulillah. Aiki kake neman Allah ya baka a samu alhamdulillah,